wani yana nan yana fama da fitina a cikin gidan shi amma asalin fitinar kakan shi aka yiwa amma da ta tashi sai ta tashi a kan shi amma fa ina tuna muku magana Allah wama hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idhnillah wallahi karka tashi wurin nan cikin tsoro karka kwana cikin firgici cewa to ashe an shiga uku wallahi ƙarya suke duk sun yi waɗannan abubuwan amma ga musulmi na suna zaune lafiya saboda haka kada wanda ya firgita kada wanda ya tsorata amma bari ka ji shawara da ɗumɗuminta duk sanda za ka tafi ka kwanta ka yi alwala ka karanta falaƙi da nasu da ƙulhu wallahu ka tofa a jikinka ƙafa uku ka shafa ko ina ka karanta ayatul kursi ka buɗe alƙur'ani ka karanta idan bai samu ba ka karanta ko da amanar rasuli ce ta ishe ka idan kai haka ko duk wanda zai maka makirci da daddare har gari wayo wallahi ƙarya ne ka kwana cikin tsari insha Allah idan gari ya waye kai sallah asuba kar ka tashi daga inda kai sallah ba sai ka karanta ayatul kursi ƙafa uku falaki ƙafa uku nasu ƙafa uku sannan ka tafi ka ci gaba da harkokinka duk makiyinka su haɗu su baka hasada ran nan su haɗu su baka tsiddu da tsafi ba zai kama ka ba insha Allah idan magariba ta kai sallar magariba ayatul kursi ƙafa uku ƙul huwa uku falaki uku nasu uku ka daina gaggawa ka tsaya kai a tsanaki saboda makiya na bin ka duk inda kake wallahi tallahi mafi karancin makiyi ko shine mai kambin baka Allah ya ce wa in yakabu allazina kafaru wa yuzliquna bi absarihim lamma sami'u dhikra idan suka ji annabi na karatun alqur'ani ko sai su suna halalan shi wai abin da suke fata cikin su ko akwai mai kambin baka kambin bakan shi da kambin ido ya kama annabi ya fadi yana birgima sai ce haba mu na wasa ne saboda haka kana da makiya ka daina wasa da rayuwarka ka tara ƴaƴa ka tara zuriya wallahi ka ɗaka ɗa a cikin gidanka ba naka bane kalla kalla a gidanka wallahi ba naka bane gafala game da zuriyarka wallahi ba naka bane suna nan in suka rasa yadda za su da kai sai su fito ta zuriyarka sai su ɓata maka zuriya don haka akwai aiki jama'a